bani kuɗi na. Kai Abdul kalle ni da kyau, ina ka kai kuɗin baba? Dama anti. Kai wannan magana fa ka tsaya kai magana nan yanda take. Gaskiya dama anti yaya ne ce in bashi kuɗin za a sai tractor. Ayya. Ba kuɗin. AS, da kai za a haɗa baki a damfari baba kuɗin shi? To ni dai wannan yaro burma ne. Kun kyauta kenan? To sai an fito min da kuɗi na. Kuma dukkansu da angon naki da shi kanan naki duk sai an kame musu. Wannan shine burma ne. Kuma kawai rashin bin duniya a sannu ne. Taska da Allah faɗa abin da zaka faɗa, saurayi nake. Yau babu dauri. Dan Allah Alhaji nake son magana da shi. Ha babu dauri ina gaya maka matsala ce akan gwalagwalansa. To rike wayar. Yawwa magaji. Na'am. Maza ka kira 'yan sanda su zo su tafi da yaran nan. Ai Alhaji ba magana 'yan sanda ba. Duk wannan kiran ashe taska ne yake mun. Yanzu ya ce mun magana gwalagwalanka akwai matsala. Kai. Taska? Alhaji Bakari akwai matsala fa. Matsala kuma? Su Burema sun samu labarin gwalagwalanka. Kuma akwai yiwuwar za su kawo gwalagwalan hari. Da haɗin bakin babban ɗanka yayi ɗan kwambo. Shine ni kuma na duba yadda muke da kai ba zan tsaya a ci amana ka ba. Na ji labarin na ce bari in kira ka in gaya maka saboda a san yadda za a yi. Da ɗan kwambo ɗin da Burema? Yanzu ni dama nake so ka bani kawai in kira wannan DPO ɗin naka a zagaye gidan da 'yan sanda da su zo a kama maka su. Magaji. Ha?